A baya Dr. Ubo ya yi kirarin gano wasu kudaden gwamnatin tarayya sama da naira biliyan 473 daga wasu bankuna 9 ba tare da samun ladan kashi 5 cikin 100 na kudin ba, kamar yadda aka yi alkawari cikin shirin nan da ake tseguntawa gwamnati, inda ake tunanin ko aka ɓoye kudaden al'umma. Duk da yake Dr. Ubo ya bayyana wannan fili irin faɗi tashin da ya tsakanin hukumomin gwamnatin Najeriya da ke da ruwa da tsaki a shirin bayar da ladan kashi 5 cikin 100 ga waɗanda suka tsegunta inda aka ɓoye kudaden sata, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba. Ministan Shari'a na Najeriya Malam Abubakar Malami ya musanta wannan ikirari da Dr. Ubo ya yi, har ma da bayyana shika-shikan wannan shiri na gwamnatin tarayya. Tsarin gwamnatin tarayya kan abin da ya danganci harkokin kwato kuɗi da aka yi sama da faɗi da su yadda yake gudana shine idan ka zo ka kawo tsegumi, gwamnatin tarayya za ta baka takarda a rubuce cewa ka kawo wannan bayani. Idan ta baka takarda a rubuce za ta sa hannu ka sa hannu. Cikin takardar na akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko ka gano, sharaɗi na biyu ka anso, sharaɗi na uku ka hannunta ma gwamnatin tarayya. Idan ka ɗauko ka samu ka kawo, to za ka ajiye ka kai asusun da gwamnati take da shi na ainihin an sau na kuɗi a babban bankin tarayya na Najeriya. Idan ka je babban bankin tarayya zai baka shaida cewa ka kawo. Ofishin attorney general zai rubuta ma wannan banki na tarayya cewa wane ya yi da'awar cewa ya kawo kuɗi, ya gano kuɗi kuma ya kawo kuma kun ansa, ku ba mu tabbaci a rubuce. Central Bank za ta rubuto a rubuce ya kawo, ya sa account kaza mai lamba kaza rana kaza amount kaza. Saboda ka ofishin attorney general zai haɗa wannan takarda wadda an ka baka ta ɗauka, takardar ka ta cewa ka gano, takardar Central Bank ta cewa ta karba, ta rubuta ma hukumar ma'aikatar kuɗi wadda ita kuma ofishin attorney general ma'aikatar kuɗi umarni cewa ta biya wane saboda yayi. Saboda ka waɗannan shika-shikai guda uku na ganowa, ansowa, hannuntawa su ne za su cika su tabbatar da haƙƙin wanda an ka ɗauka aiki ko kuma wanda ya gane kuɗi. Saboda ka abin tambaya a nan, duk wanda ya zo yake da awar yawa gwamnati aiki za ka waiwaye shi, ina shaida na cewa gwamnati ta ansa. To barista abinda nake so na faɗa na shi Joji ya nuna mana takardu wanda kuma an tura ma ma'aikatar kuɗin daga hukumar da ya ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba cewa a biya shi, kuma asali ma ya ce aikin nan kai ka bashi aikin. Ni na ba George Ubo aiki gaskiya ne na cewa ainihin ya gano wasu kuɗaɗe ya kuma ainihin hannunta su ga gwamnatin tarayya da abubuwa makamantansu, amma sharaɗin na ba George Ubo a cikin takarda na a faɗa masa bankuna guda 5 waɗanda ke bance na ce aiki a kansu. Aka waye gari aka samu damuwa, na tsaishe shi akan 5, ya je ya rungumi 20 waɗanda takardar shi ta umarni ba ta hada da su ba. Kaji tsari na farko. Na biyu, kuɗi bai kawo kokobo ba daga ainihin waɗannan bankuna. Ya kuma faɗaɗa mu'amala ta huskar unhwani da takarda wadda ya dizainin kamar ta gwamnatin tarayya da ainihin tambari irin na gwamnatin tarayya akan wannan takarda. Yana gayyatar mutane bayan shi an ba shi umarni akan bankuna, yana gayyatar mutane cewa su zo su same shi a ofisin shi da yawon gwamnatin tarayya. Kaji birish na biyu. Na uku, George Ubo lokacin da ya zo neman a bashi, mutum ne wanda an taɓa yanke masa hukunci na aikata laifi da ke da nasaba da abin da ya danganci credit card, ban sai da za a ambace ta ba a Hausa a America. Bai yi ma ofishin attorney general bayanin wannan illa wadda ta dangance shi ba cewa an taɓa ainihin yanke mai hukuncin ɗauri a America ba dangane da abin da danganci zargi na zamba akan abin da danganci amfani da credit card. Na uku, waɗannan bankuna ba mu yi umarni na cewa ya je ya yi accessing database nasu ba, saboda haka ya tattara hankalin shi akan abin da ya danganci neman su ba shi dama da yawon gwamnatin tarayya ya yi accessing database nasu, saboda haka suka kawo koke, suka kawo korafi. A wannan gaba, kamin ya iya samun nasarar kawo kwabo, na soke umarnin da na bashi saboda bai fahimci bai ba da labarin cewa an taɓa yi masa hukunci na ɗauri akan aikata laifi ba.